Mawaƙi Dauda Kahutu ko da yaushe idan bai ji wa kanshi abin magana ba baya taɓa jin daɗi a cikin rayuwar shi. Wannan shine kalaman da ya bayyana a yau ɗinnan bayan posting ɗin shi da yayi tare da Baba Bola Ahmed Tinubu sun gaisa a cikin hoto guda ɗaya. Ya bayyana cewa baya tsammanin cewa ko wani wanda yake tunanin cewa idan ya mutu zai shiga aljanna bayan Baba Bola Ahmed Tinubu tunda aljannar ta ƙaro uwarsa ce ko ta ƙanwar ubansa ko kuma shi ke bada makullin shiga aljannan. Zan iya bayyana cewa ko da haƙƙina ne kaɗai ya rage Baba Bola Ahmed Tinubu ya shiga aljanna ban taɓa yafe mai ba. Ballantana kuma a ce har ma ya shiga aljannan. Face miliyoyin mutane ne a Najeriya kimanin mutum miliyan 200 da wani abu wanda suke da haƙƙi akan Baba Bola Ahmed Tinubu. Dubbannan mutane ake kashewa a dukkanin rana a Najeriya. Dubbannan mutane ake yin kidnapping. Mutane nawa suke mutuwa da yunwa. Mutane nawa suke rasa abin da za su ci. Mutane nawa suka rasa gidajensu, muhallinsu, inda suke zama duk saboda mulkin jam'iyyar APC. Lokacin da ya fara hawa a lokacin muka fara tabbatar da cewa wannan ba wai shugaba ne na gari ba, mun ɗora wanda zai zalunce mu ne. Domin yana hawa ya cire tallafin man fetur, abin da ya kawo tsada kayan masarufi a Najeriya. Duk da an yi ƙorafi an yi zanga-zanga amma haka ya fito ya bayyana cewa shi ba abin da ba zai taɓa dawo da wannan tallafin da ya cire ba. Inda ka san tallafin kadda yin zagi amma inda ka san tallafin na ƙanin ubansa ne ko kuma dai in ya cire wani abin zai yi da shi. Duk da cewa an cire tallafin ne domin a taimaka game da abin da ke faruwa a Najeriya amma sai dai tallafin na matuƙar taimakawa game da taimakawa rayuwar ɗan Najeriya game da sauƙaƙe mai hanyar tafiye-tafiye. In hanyar tafiye-tafiye ta yi sauƙi dole kayan masarufi su ma zai sauƙi domin a duk lokacin da aka ce fetur ya yi tsada, motar da za ta ɗauko ma kayan ta yi tsada dole kayan ka su yi tsada. Injin da za a sarrafa wannan kayan ya yi tsada dole kai ma kayan ka su yi tsada. Komai yana faruwa ne ta hanyar man fetur da kuma wutar lantarki a Najeriya. Ta yaya yake tunanin cewa zai cire tallafin man fetur kuma sa'annan a samu sauƙi a Najeriya duk da an mai ƙorafi amma kuma bai ji ba. Kuma a halin yanzu so yake mu ƙara zaɓarsa ya ƙara cin shekara 4 har izuwa 2030 yana mulkan mu. Ya za mu koma a wannan shekarar? A yanzu ma ya muke fama da rayuwar mu. To Dauda Kahutu kalaman shi a koda yaushe ƙara suke sa nan bakin shi na da saurin magana akan wani abu da ke ganin cewa yana so saboda kuɗaɗen da ake jefa mai a cikin aljihun shi. Ba mu san ya mi da mutumin nan ba. Gaba ɗaya baya kishin 'yan arewa, gaba ɗaya bai san sai ka rasa ma meye abin da ke damunsa. Wa yake so? Masu kuɗi kawai yake buƙata a kusa da shi. Sannan yana buƙatar ya ga cewa Baba Bola Ahmed Tinubu ya zarce domin ya cigaba da cika aljihun shi yana zaluntar al'umma. Da kai da shi ɗin zan iya bayyana cewa dukkaninku kun zalunci 'yan Najeriya kuma sannan dukkaninku 'yan Najeriya ba za su yafe muku ba game da abin da kuka yi musu. Akwai lokacin sakayya, Allah zai saka mana kuma sannan dukkaninku Allah zai nuna haƙƙinmu a kanku. Kuma tun a yanzu za mu ɗau mataki a kanku tun a duniya don mu ga